rayuwar gidan nan ya fara damu. Ko? Wallahi. To, watsa tutan baɗaɗɗu, kwalmaɗaɗɗu, ai din na ji maganganun da kuke faɗa, munafukai. Sai kallo na kun zuba min ido kifi kuna kallo na. To ku je ga ku ga gidan yar fici kan mana, kuma wallahi na ji duk shegiya da yar iska da ta je gidan yar fici ka in ga kafar ta a nan gidan. Kada in fara gani, kada in gani. To, gidan duniya kake ko irin ne kake? In gaya maka ko wallahi tallahi na gaya maka ko da muka zo gidan nan daga mu sai gana masu kuma muka zo gidan nan in baka sani ba in ga ba kuma a haka ni ban ga abin da na ƙara da shi ba ai inda a ce gidan kan nan gidan manyan karuwa ne da yanzu muna nan da manyan akwatuna ba ya a gana masu go ba walalle a sarare kuma wallahi gidan yan fuska ga mu can mun je sai mun je gidan yan fuska ka bi mu kai kallon iko Allah shegen duka zan yi maka na rantsi da Allah da annabi wallahi sai kai mamakin abin zan yi maka na rantsi da Allah da kuma ka biyo mu din kallon ka ci ko baka ci ba Ali ya faɗa zaman kanmu muke kan duniya. Ina son ki sani gidan ƴan fuska kamar mun je. Kuma zuwa ne da zami zuwa da in mun je ba dawowa. Kina ganewa? Kewa ce gidan ƙananan karuwai? Ki duba a gidankin nan me kika tsinana mana? Me muka ƙaru da shi? Zuwa ne zuwan da zami zuwan da ba dawowa. Dan Allah bi. Ana ba ce muku dole ku zauna ba. Ga ku ga gidan ƴar fucika. Bismillah. Kun zo sinkin faki da makaɗin zindir kuma ka za ku koma. Ba abin da barikin ta za ku mallaka ai gidan ƙananan karuwai duniya. Duniya kuwa tunda kun mallaka kun tara. Fitsararru watsatsu masu bakin iyaye da na mala'adu. Ke, ai ba zai tsinto yawan ku fito da sabu. Kun san saboda me na ce ku zo nan mu dan tattauna? Wallahi gidan nan ya tsiyaci tunda mai bakar kafan nan kadaran nan ta bar cikin gidan nan kowace shefiya ta tattara da cin faran kafan ta koma gidan ya fucika sai dai in dinga jin labarin gidan ya fucika to wallahi ba zai taɓa ba wankan kuturu da sabulu saboda haka shawara ce na zo mu yi da ku tsakani na da ku ke ya kika gani me za ki ce gaskiya to ai ke ma yayi duk laifin ki ke ma fa kin san wannan ƴar fitikar ba zama za ta yi haka nan ba fa tana ƴan shige-shigen nan fa tana shiga malamai tana rufe baki to don haka ya kamata tun kafin a yi wata kawai mu ma mu tashi tsaye mu shiga mu fita tun kafin wankin hula ya kai mu dare ko ya kuka ci gaskiya maganar ki hauka maganar ki dutse wallahi sai na tashi na shiga na fita dan ƙaryan bil adama ki shigan min gaba ina neman bukatata sai na kau da shi na ga bayan shi uwar mata in ta zo in ce mata ni ko in fansa gidan nan ko in je a rufe mata baki me kika ci ke kin yi shiru ba ta faɗan abu kamar an wani ajiyar durowa tabbas yaya magana da ƴar uwata ta faɗa haka ne ya kamata mu tashi tsaye mu ɗau fansa akan wannan magana da ƴar ficika. Lallai to yanzu abin da za a yi gun doka za mu ji a rufe uwar mata baki ban ma ƙaunar ta zo hanyar gidan nan ko gidan nan ma aka ce mata batun gidan nan ta tuno ma a zuciyarta ta dinga jin kamar ana yankan ɓarin jikinta. Don wallahi in na zauna zan ka zama daga ni sai ku sirri dan ciki an yi shi ne ba wai dan cin abinci ba dan kawai a dinga ace sirri in na ji wata magana to tsakanin ku biyu dama ina son saboda kaga za mu yi bikin arziki ina buƙatar wasu 'yan kuɗaɗe kaga tun da zan tare mutane bayan sun aka sha sannan ga abinci da hon ɗin da za a yi abinci. Ba ki da matsala da wannan saboda haka wannan ba damuwa ba ne ku ke kin sani kin san wani a gurin ki kuma kin san yan waye ne sosai ma so babban damuwa na kawai ne ki kasance mai bin umarni na so ba ki da matsala da wannan aka yi wani na kusa da kima ba na ke gaskiya ka so ba ki da damuwa da wannan don wannan ne kwantar da hankali ba ki da matsala da wannan dama haka kake so da haka
ai ina so ko da yaushe ni in dinga fahimta ne gane cewa yes na ake girma na wancan abu gane bayan ni ma an yi gefe na ma san shi saboda ba ki da damuwa yaushe na za a yi ina so nan da kwana uku insha Allah abin da za a an jima bayan sallar da za a akawun nan dai shi ne nake amfani da shi ba mu zan tura lafiya an tashi lafiya mun ga mutanen arziki mun ga nake domin a wannan duniya mu yara ta yi kuka sai dai bikinki ya yi suna a duniya ba idan karuwan da bai amsa kin yi biki kin tara an gani ya bunƙasa ni daman ba biki ba ne ya kawo ni gaskiya ne kam ba biki ba ne ya kawo mun tattaro gaba kwarkwatan mun dawo nan idan uwar mata mun dawo nan amma fa ina da mutum yadda za ku to me sharaɗin naki sharaɗin gidan nan gidan yar ku cika babu mai mutunci babu sinadari ba na son ƙananan mutane dakata barkan ku da zuwa na san abin da ya kawo ku abin duniya ne ko amma ina son ku mun cikakken bayani da bakin ku saboda tun kan ku zo auta ya gaya mun dan tsatsin mu ma ya gaya mun wallahi wata matsala ce ta kawo babba ma da kuma na san ba mai share mu ko kurin sa na kowa ya guje mu in matan duk yanzu babu yasa ne iska ki muka zo da yan uwana ko nake boka amin turanyi ko gidan tururuwa ka su kai ni ka biyo bayana a jiki mata su zo gidana ya amsa sunan shi ya ƙara amsa sunan shi amma yanzu kowa ta tattara kafa ta koma wani cikin gida can sai ta nufi boka kai ne za ka iya min wannan maganin abu magana ta ƙare bukata ta biya dan muna da sharaɗai guda 3 amma kafin na tambayi shari'in wai shin kai namiji ne ko mace? To kai boka ina ruwa kake da ko namiji ne ko mace aiki muka kawo maka kamana ka ji yaya wai boka ma ya san gulma. Ke dai bari. Sharaɗin mu guda 3 na farko za ka kawo biyar rabon kwaɗo za a kawo inyamurin kifi ka nemo ba gobe da tsaka ka haɗu da shi guda 3 bukata ta biya. Kai ina zan samu wannan abubuwa da ka lissafa. Akwai kaje da taban. Duka gurgurgurgure da taban. Daga fari ka wani. Yanzu yana nufin harari ya ci maganan nan ya dawo. Ga kuma wuta a gefe. Duk za mu iya tura su si wannan aiki a yanzu nan ba ta lokaci ba. Amma da sharadi za a ba mu tukuici na farko kenan. Za a ba mu naira 50,000. da 5,000 da 555. Ni dai bokan ji akan bukata ta ce ani koran mutum ma zan dauka a musaka. Lallai kai abokin aiki ne kai. Komai biyan bukata ta ka samu kaga wajen mai biyan bukata ni boka da ununu. Ni boka da ununu inda biyan bukata ce ka samu. Ke, ina ba ku? Haji na abin da ban mamaki.